ɗaura shi. Alhaji ya zama angon Maryam bani kiɗansu, mu je in gaida su. Haɗin su na Allah ne, haɗin su na Allah ne, auren soyayya ne. Ku yi zama na amana. Bismillahi ilahi masanin mulki, mai dare al'amarinsa babu mamaki. Ya Allah ka taimake mu kan aiki, da waƙar aure nake bidar da ɗairawa. Amarya yau dai ga ki da angonki, to ki sa nutsuwa halin zai tsare haƙinki. Farin hali Maryam an yo shaidarki, zaman aure ku sanya haƙuri a ciki, domin al'amarin ku dai haɗin Allah ne. Dakata amarya Maryam nan ja miki kunne, idan kin ji ki kau da kai gani ma hakan ne. Zaman aure sirri ne ba a tone-tone, gaban ango na ki kar da ki daga murya ne, domin aljanna ta ki anan zaki nema, ki nema ki sama amarya. Halar gyara ka san da Maryam ta yi maka ƙauna, ta ɗauki duk ragamar rayuwarta ta miƙa ma. To yanzu ango nauyin amarya an daura ma, ci da sha da tufafi na Maryam ba in tuna ma, da lafiya kayan kwalliyar ta sai ka nema, tun dai da an shaidar ka. Sabawa idan aka siya shigo to kuyo solbawa. Hala da ango lallai da gaske kai dacewa, kema amarya Maryam da ango kin dacewa. Tambarin auren naku gashi na yi dokawa. Ya ayake ga yan uwanku dukkaninsu sun iyo murna ne, ga iyayen ango dukkaninsu sun murna ne, ga iyaye na amarya dukansu sun murna ne, dubiyayye da ganne na ango sun murna ne, ga yayye da gannan amarya sun murna ne, ga abokan ango kawayen amarya ga su ai duk suna murna ne. Mustapha Lastin ne